wannan gashin na gayu ne ko na majzubai ne amma ba laifi ba ne gashin ka ba kai wani laifi ba ka idan ana wanke shi ne kyau a wajen wanka da sauransu a shi na tambaya ta malam ya halatta mu dinga yin bidiyo da matan mu a social media ba matsala muna nuna su idan sun rufe jikinsu a rufe wanda shari'a ta umarni sun rufe jikinsu yadda shari'a ta umarni ko ba bayyana wani abu da Allah ya hana a cikin bidiyon ba babu komai ko kadan mu yanayin mu social media ne muke sana'ar mu to ba matsala bane a addinin musulunci iyalin mu a ce muna fitowa muna bidiyo da su idan ba ka yi abin da addini bai yarda da shi ba idan abin da ka yi bai saba da addini ba daga shiganka daga lafuzanka maganan da kake yi da shiganta da lafuzanta babu komai idan abin da kuke yi din kuma abin da ya yarda da Allah ne shi ba a ce ma mutum a yin kaza ya halatta ko bai halatta ba ya yayi kazan shine ayyuka da yawa masu kira zuwa ga Allah suna amfani da wannan damar suna bidiyo tare da su da iyalinsu don yin abin da zai zama da'awa da kira zuwa ga Allah sallallahu alaihi wasallam